Dauda Kahutu Rarara ya bayyana abin da zai faru dangane da wannan abubuwa da ake faɗa mai akan Aisha Humaira. Tabbas wannan abin da ake faɗa mai tabbas ya ce ya fara isarsa, inda yake cewa tabbas muddin ya bincikensa ya gano wayanda suke kulla mai wannan maganganu tabbas zai shari'a da su. To amma dai tukunna mai sauraro, idan wannan ne farko iso ka cikin ta mai albarka da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyoyin da zarar mun ɗora. Tun bayan wannan maganganu da Dauda Kahutu Rarara ya dangane da wannan abu da ake zato da shi da Aisha Humaira, tabbas abin nan ya ci mai tuwa ƙwarya, inda yake cewa a gaskiya in dai har ya tsananta bincikensa ya samo wayanda suka aikata mai wannan abu, tabbas ba zai kyale su haka ba, ya ba su tukwici dangane da wannan mummunar ta'asa suka mai, kuma tukwitin da zai ba su tabbas ya yi shari'a da su. To amma dai mai saurare, kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin wannan dan bayani da Dauda Kahutu Rarara ta hanyar sa muku dan gajeren bidiyo. Tun bayan wannan abun da Dauda Kahutu Rarara ya bayyana a social media, inda yake cewa tabbas inda ya kama wanda suka mai wannan mummunar ta'asa sai ya musu abin da ba sa tunani, tabbas ya yi shari'a da su. To tun daga sannan ne mutane suka fara cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara daman can ransa a ɓace yake dangane da kama shi da aka yi na laƙume wasu manya-manyan kuɗaɗe da ya kamfen ɗin 2023. Tabbas daman wannan ne ya ce haushin wannan yake so ya huce. To mai sauraro, kada ka manta idan wannan ne farko iso ka wannan channel ta mai albarka da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar liking domin samun labarai da dumi su a kodayaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya, duniya ma baki ɗaya. Ta wani bangaren kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lallaku cewa Abba Kabir Yusuf hanci dangane da wannan ruguzar da yake ta yi a cikin jihar Kano. Tabbas inda ya aka ba shi umarni ya daina yake yi a ɓoye. Tabbas wani zaman sirri da aka tattauna da Abba Kabir Yusuf da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lallaku mai hanci. To amma dai mai sauraro, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa maka ɗan gajeren wannan bidiyo da aka lallaku Abba Kabir Yusuf hanci.